Salati ai salati ne ma. Sorry, yo. Malam me yake faruwa anan? Allah gafarta malam. Rashi akai. An yi rasuwa. Ayi rasuwa? Rasuwa akai. Waye mutu? Karami ne ko namiji ne ko mace? Namiji. Namiji. Karami ne ko babba? Karami. Karami? Sai ka tausaya yaro ne. Allah ya ƙara. Dan na san dama yana cikin yaran da ake tunona akan layi. Allah ya ƙara. Kuma duk wanda ya magana yana ci uban shi wallahi. Mutum ya magana ci uban shi. Oto. Kai malam liman. Kana ji wannan zance? To ya zan yi. Kana ji ya ce duk wanda ya magana ya ci uban shi.